gashi kowa na sa cikin taiwaka na. Mutanen kirki suna a waka na, mutanen banza suna a waka na. Talakawa kwada su nike ta amshi na. Da siyasa na kasar mu na ga takunku. Kai duniyan nan ni na ta bani masoro. Da kura da kare sun ta yin fada bara. Gurin cin mushe dun suna ta gurnani. Kura ta ce da kare ashe barawo ne. Hakanan kare ya ce kura barawo ne. Yan kasa kowa ya san du barayi ne. Yau cuta ta sa za su haɗe kansu. Za su dauko bin cuta su haɗe tare. Bera da gafiya su ma suna tare. Ga kudin cizo da kuma sun haɗe tare. Kwarkwata ta yi gayya duk sun haɗe tare. Sun haɗe duka sun dauko kofin cuta. Wanda ba su shiri da yanzu suna tare. Sun haɗe tsohon jakshan don siyo cuta. Me yasa na rike Buhari za ku ji yanzu. Yayo headboy har ya bar shi bai cuta. Yayi komanda har ya bar shi bai cuta. Ya zama CEO har ya bar shi bai cuta. Yayi brigadier komanda ba cuta. Yayi GCO ya gama shi ba cuta. Ya rike US wa kwaleji ba cuta. Yayi gwamna North East yayi shi ba cuta. Federal Commissioner yayi shi ba cuta. Ya ministan mai ya gama shi ba cuta. Shugaba na kasa har ya bar shi ba cuta. Ya rike PTF ya bar ta ba cuta. Duk mukaman nan bai yi rijiyar mai ba. Bai da bene na hawa gidan shi ba cuta. Bai da estate a kasar mu kaf ku dudduba. Bai da jirgin kan shi kasa ku dudduba. Bai da kamfani ko da nan kan burji. Bai da supermarket bai aje shago ba. Bai da kodaki da ya kasar waje ba ba. Bai aje naira ba a kasa ta turawa. Ba kabilanci zuciya ta saba ba. Baba bai nuna kiyayya bun Kirista ba. Da musulmi da Kirista na gidan baba. Wannan halayen duk cikin su ba mai shi. Inda shi ya fito za mu karyata take. Ga misali wanda za ni fara badawa. Tare yayi soja da mai gida na tsaunin nan. Kwata na gidan ya wuce gidan baba. Baba Lola shi ko tsohon barawo ne. Sanda ya fita firzin bai da 50,000. Yanzu dakin kaji kadai a gonar shi. Wallahi na ce ya wuce gidan baba. Akwai general wanda bai yi shugabanci ba. A iya minista nan ya kare mulkinsa. Wannan da tara ba ku ce tsohon barawa nan. An rijiyan mai shi ya mallaka wannan. Ina ya samu kudin da duk ya tara nan. Wanda baban shi tsohon shushai ne wannan. Har yana zagin Buhari wai a mulkin nan. Kai macutan nan na da dai yawa sosai. In kira zan yi wakar sai in kai gobe. Ya rage na ku talaka sai ku dai lura. Za ku dauki maciji ne ko da mo baba. Baba ba shi da kowa Allah ya dafa mai. Su ko manya duk sun haɗe guri ga mai. Mai gaskiya ya raba na ka dafa mai. Wanda bai da ita raba na ka rusa mai. Malamin nan na Kaduna dan siyasa nan. Wanda ya ce mana duk kuna ranan. Ku gaya mashi shi ma yana awaka nan. Don Allah ya yi rabana ya saka mai. In kwasan rai ya yi rabana ka tine mai.
fata Beze muzabi bara udi bara iba Nigeria, say Baba Buhari